Assalamu alaikum yan uwa. Barkanku da kasancewa da Dibaba Tech a daidai wannan lokacin. Sunana Muntazar Hassan Abdullahi kamar yadda kuka sani a wannan sabon bidiyo. Yau ma kamar kullum na zo muku da sabuwar sanarwa akan WhatsApp wanda da dama duk wani mai amfani da WhatsApp in Allah yadda zai ji daɗin wannan sanarwa. Amma kafin na gaya muku da wanda yake sabon zuwa ne a wannan channel tawo, ina roƙon shi da je ya danna alamar subscribing sannan ya danna alamar ƙararrawa ta yadda na ɗora sabon bidiyo za a dinga sanar da shi. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna min alamar like. Ga waɗanda suke neman ƙarin bayani ko kuma tambaya suna yin magana a comment section, in Allah yadda zan amsa musu. Kun yi? Da haka muna godiya da wannan. A yanzu duniyar WhatsApp ta koma cikin manyan chatting ɗin da ake yi a duniya. A kwanakin bayan da suka wuce WhatsApp sun yi wani gyara akan WhatsApp, wato sun yi gyara ne akan disappearing text message option. Shi wannan gyaran da suka yi sun shi ne saboda masu yawan kuskure wurin tura sako, ko kuma baka son wani abokinka ko wani dan uwanka yana ganin sakon da ka tura mai. A baya duk mutumin da yake amfani da WhatsApp ya san cewa idan ya tura sako, misali voice note ne, bidiyo ne, media file ne, document ko kuma chat ɗin da ya a WhatsApp, suna baka dama ne ka goge shi cikin minti 5. Idan har ya wuce minti 5 ba zai baka damar ka goge wancan sakon da ka tura ma daga wurinka sannan kuma ya goge wurin wancan. To amma yanzu WhatsApp sun gyara kan disappearing messages option. Wannan gyaran da suka yi na disappearing messaging option, idan ka tura wa mutum sako zai baka dama ne daga nan har kwana 7. Idan kana son ka goge wannan sakon da ka tura kuma ya goge wajen wancan da ka turawa. Shi amfanin wannan abin da WhatsApp suka yi zai taimaka wajen idan ka tura sako daga baya kake tunanin ka goge shi, a baya minti 5 gare ka da WhatsApp zai baka damar ka goge wancan sakon da ka tura wurinka sannan kuma ya goge wurin wancan da ka tura. Amma yanzu WhatsApp sun gyara shi zuwa har kwana 7. Zai kasance kana da damar goge wannan sakon har kwana 7, wato ya goge daga wurinka sannan ya goge wurin wancan da ka tura, shi ma zai goge, maimakon ka je ka dawo da lokacin da ka tura mai sannan zaka iya goge wannan sakon. Wannan a takaice ita ce sanarwa. Fatar kun farin ciki da wannan sanarwa. Kada ku manta da yi muna like da comment da share din wannan bidiyo domin sauran 'yan uwanku su amfana. Domin like ɗinku da comment ɗinku shi ke ba mu ƙarfin gwiwa wurin kawo muku bidiyo irin waɗannan. Don haka na gode da wannan ziyartar channel tawo. Kada ku manta da yi muna subscribing kuma ku yi muna like. Don haka mun gode da wannan ziyartar channel tawo. Allah ya bar zumunci.